Assalamu alaikum jama'a, fatan kuna lafiya ko? To ya yi kyau masha Allah. Na kawo muku wani application mai matuƙar muhimmanci, wani fifin ne mai matuƙar muhimmanci sosai, wanda kuma shi ma ba talla cikin shi, ba talla cikin shi sosai. Yana da kyau ku sauke shi, yana da kyau sosai sosai ku sauke shi. Ba shi da talla cikin shi, ba talla cikin shi ko kaɗan. Baya da talla, baya da talla, baya da talla. Na yi ta ƙara gayi dai, na yi ta ƙara gayi. Ka san ina son fifin wanda baya da talla. Musamman ma ba ni kaɗai ba ma, musamman duka yawanci jama'a suna son yawanci application kin da za su shiga babu wata talla da za ta rika damun su sosai sosai. To ya yi kyau masha Allah. Mu shiga cikin bidiyon dai zan nuna muku, zan nuna muku, zan nuna muku shi. Kun gan shi na wannan shi ne application ɗin. Wanga shi ne application kin wanga ba wancan na kusan shi ba, wanga shi ne application kin gaya nan. To mu shiga cikin wanga kin. Shiga cikin bidiyon. Da farko sai ka shiga cikin Play Store, in baka da shi sai ka rubuta ina Play Store ne ina yake gaya nan. Sai ka shiga cikin Play Store. Sai ka rubuta Master, net Master. Yawa kun gan shi nan gashi nan. Wanga shi ne application ɗin. No, sorry ba wanga ba. Wanga ba. Kun gan shi nan gaya nan. Gaya nan wanga wanda na giwaye. Gashi nan kaga kun gan shi nan. Yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Yanzu dai bari a shiga a nuna muku shi. Yawa ni na riga na yi download kin shi, na sauke shi. Na sauke shi na riga na, yana da kyau sosai. Yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Yana da matuƙar muhimmanci sosai. Kun gan shi nan. Ga wanga kin shi, hoton nashi. Hoton shi na sama, wanga shi ne hoton shi na sama. Wanga shi ne za ka sauke. Kasan yawanci fifin yawanci sauransu wasu na kuɗi ne, wasu sauran kuma suna da yawan talla. To wanga ba shi da talla. Masha Allah yana da kyau sosai, yana da kyau. Matuƙa yana da kyau sosai. Amma baka wanga kin shi ba, amma baka same shi ba Plus zan ajiye ma shi a ƙasan comment na farko ko ƙasan bidiyon wanga. In ka duba ƙasan bidiyon wanga za ka gani shi insha Allah zan ajiye ma shi. To shi ne bidiyon mu na ƙarshe, wannan shi ne ƙarshen bidiyon. Ku danna mana alamar subscribe. Na gode.